madalla Allah sharika lahu man zallazina qadiran wa marida man tashau yalla mai saka cuta mai da'i mai rufe wani kusa mai narega mai saman daga shi bari ba gwani ba kaji ko da gwani Allah yayi dan girman ka Allah dan kurda bidan risala dan karatun tsoron yan biquna dan ishmawi dan iziya dan almakaru makaran kubara dan annabi masu dabar risala dan ta'alam ya kuna inna hadha yarzuquna ma lahu kasiran albarka banau gaduna balan lodo na abu shankara kashe aiki uban lawan ga na Ahmadu dan malam alazan kashin bakin kuku duk iya muguntai yaro zai bani karere tume balla tirke rangama kin badda kudin makawo da ho mu gama mai fidda sarbe har na ba mai hankali mu koma cikaci ya san ku ba Allah sarkin sarauta mai uwa da uba gatan shi Allah maraya ma gatan shi Allah uban waye zai ja da Allah ai in ma za ya baka shi baya gaya maka za ya baka haka Allah har in za ya karbe baya gaya maka za ya karbe sai dai ka ji ya karbe abin shi wanda ya yi mutum da dabba ya yi girman sa babu gemu amma ya yi ɗan akuya da gemu tarar abin shi Allah ya yi maza raba na Allah ya shirya mata kai kaga kana halittar kan wannan kai ne ma dai rigima gare ni yanzu irin wannan ka dace a ce kuɗi gare ka sami irin wannan ka ɗauka ka kai ta cikin ofis ka aje yin maganar mota ka bari billahi lazi kaga dai ba gurguwa ba ce hannu biyu ke gare ta gashi kafa biyu ke gare ta kuma komai ma daidai wa daida billahi lazi yo ka aje wannan gidanka uban waye zai kai ka ofis ga babban ofishi ce saboda Allah ai ko ni ne constitution ina da irin wannan gida din maganar wani ofis ma a bai billahi lazi kai kun gode Allah irin ku ake yayi garin mu da za ki taho wajen mu yan hada ki da yan ma unguwan mu ga wata makana kan uban nan ya iya daurin kallabi sai ka ce mujal kaza a bula Madina dan Allah yaushe zaki taho garin mu ki gwada mana daurin kallabin nan a daurin kallabi a mata wannan ita shugaba sai ka ce Fati Abdulsalam ai kin gode mu Allah billahi lazi kai ni ma dai ai na ta sa irin wannan mata ka jera kaman motoci ma a gareji ai ka gode Allah a'a tarkai da das ye da tarkai da das kai Allah ka raba mu da hande baji billahi da kai ai ke ma dan gode Allah sai ka yi ka ga dai ya tsatsa a dai amma kalamin mu a shadi ga kin gode ma Allah ga ka tsara ji ga ke ya fi gurin gure innan shi gilahin na asiri ne ko iyawa gyara a nan ta wani sai gyara a nan ta dan farko irin idan ya iya dariya amma da dai kina da ba gare ni halalu da Allah zo nan mun ka dauka ga mata na an yi layi kamar motoci ma a gareji kuma duka saboda ni ne a ki akwai iya saki ga sun gode wa Allah ba ta ƙarya ce garin ne kuma ba ta cin amana ka daurin kallabi sai ka ce mun san ka ai ma kin gode Allah ba dan ba ai da sai ai ta kare da mamme ya zagi mai wannan ko ya ciye tashi da yau ba ka dau abaka billahi lillahi sarki ya ga mai riga ta sallah sai ne man fita aba madina irin wannan riga uba ne sai ka tinna ha dalla ku dena ma dalla ku dena ha Madina hai Allah sarkin halitta sai ka aida Madina sai ranar da na zo na ganki gaba ɗaya na rikice gare ni wallahi Allah sai Allah harwa aljana sai ran da na zo gidan ki na san ke ce uwar gida ba ta je cikin sai dai rigima gare sai ba ke ce ma amarya cikin ki don kana da wannan me za ka yi da wanda mai tsira biredi